kuma ban zauna ba kan ci gaba da ganin Allah ya riga Allah ya bani iko na cika wannan alƙawarin da na yi. Wato album da naka guda biyu kenan. Na'am, guda biyu ne. To idan za a ce wannan album da ya kai nan wajen waƙoƙi na waɗanda fasai kar a ce ban fito da abubuwan da ba su zo ba wajen waƙoƙi su ne ya kai da suka fi shura ko kuma faɗakarwa ko kuma yayi. To ai duka a duba da yanayin yadda rayuwar ta zama da canje-canje da muka gani a cikin wannan lokaci, to babu inda ba a taɓa ba na soyayyar da kuma faɗakarwar domin jan hankalin mutane a gane ina rayuwa ta dosa. To kowane ɓangare da sauƙi ba, so dai za mu iya ƙoƙarinmu abinda Allah ya nufa mu kiyaye za mu kiyaye mu ɗauki matakin, wanda kuma Allah bai nufa ba shikenan sai iya mana saƙon dai muke so mu miƙa ga mutane su ji abin da suka daɗe suna jira su ji da gare mu, insha Allah. Wannan lokacin za a iya cewa kamun mutane cikin duhu ba kamar yadda ka samu barin su cikin haske ba. Kusan dai kan shekarar da za ka fitar da album a tallar album na shekarar da ta gabata. Mutane ko tallar album sabo a cikin sakana faɗin wanda za ka fitar a gaba, amma har yanzu mutane za su iya cewa wannan ba su san ma sunayensu ba. To dama